the passport da kuma yadda ake login da kuma yadda ake canja passport. Canja passport. Canja passport. Chapter nan. Wannan chapter a nan za ka sa shi. A nan za a sa shi. Bari mu sa shi 9950. Sa shi bari mu login mu gani. Network ɗin yana ɗan tsayawa gaskiya. Kuma network ɗin yana tsayawa. Network. Login ɗin network ɗin yana ɗan dakatawa wallahi. Yawwa ya shiga ya nuna man ciki haka misali sai in je nan bari in danna nan. Duba ka gani da kyau nan za ku danna. Bari mu danna sai mu zo kuma mu sake nan za a shiga wajen account nan shikenan. Bari mu zo mu danna wajen account. Kun ga inda aka nuna login. Kaga inda aka nuna chance to login passport. Ka gani nan wannan na passport ne yadda za wannan kamfanin da ta tura ma passport naka idan kana so ka canja kamar yadda shi naka. Ga kuma wannan shi kuma na transaction ne shi ma sai ka sa wannan passport ɗin da kamfani ta baka sai kuma wannan kai ka sa wanda za ka yi transaction da shi. To kuma bari mu shiga wajen canja passport ɗin mu gani. Bari mu shiga yanzu ya shiga. Kaga nan shine wajen canja passport ɗin ku duba gani. Nan wajen current suka ce wanda kamfanin ta bamu za mu sa. To bari mu gwada sawa. Nan kuma za mu sa passport bari mu sa yadda za mu sa passport ɗin. Okay yanzu mun sa passport da za mu canja. Kun gane? Bari mu yi submit mu gani. Mun yi submit. Network ne yake ɗan ba mu tangarɗa. Bari ya nuna mu gani. Yawwa yanzu confirm na riga na canja passport. Idan aka tashi canza transaction passport ma haka za ka yi. Wanda kamfanin ta baka shi za ka sa tukuna sannan ka sa naka wadda kake so. An gane ba? Shikenan. Allah ya sa mu dace.